nake gaya ma. Da jirgin ne iyo wata katantanwa muna cikin harbi tsohon soja ne ni kawai da iyo ta nan jirgin he bombin da ni ya ci lona kage baki CMC na kuna da ya gi kai ne batura zo kai dai mutum kai da baka sani ba mutumin da ha kana ganin mutum baki ka ce bature da Pakistan asali na dan Pakistan ne ni Pakistan ji kato su Pakistan dan da su yan Pakistan ai su ana ganin su da irin gahin nan mai kyau kai kuma kan gaba haka ji kalli kai na mana ga bai kala ne yan Pakistan ba haka ne kala yan Pakistan Allah kai da gaje Pakistan sun sa an daure ka an ƙarya ne sun sa an daure kai ne gaje Pakistan kai aka baka kala yan turawa baka kala turawa da tara laraba wallahi ka je Pakistan daure ka zai wa kai din what amma mugu yana mun wayo ma wallahi an ga ma kai baka kala yan Pakistan ai abun nan ai ba haka ai ba haka ni ba na manta wata rana ka gane ko wata akuya ta makwantan mu a can bayan makabarta ka gane mun fito muna gini an kwafa siminti kawai ta zo ta cinye siminti ta cinye da ta cinye simintin na kama ta na da ke ta ita wannan nan muna jimawa kawai ta haifo min gida har da yan haya a ciki ita akwai